Yeah, Ahmad. Why na kashi gani? Din dazu nake ta kiran waya ka is not reachable take can mun ma gabaki da yanzu kana ina. Okay to ina daidai line nan line mallam wa ma yake da Allah kai sauri eh ansa akwai samuwa fa. Koi ka gare su. Okay to da Allah kai sauri. Sorry, I can't. I did it. Allah. Abdul wannan gurin Abdul ne ka taba ganin Abdul anan gurin kamar iya Abdul kake nema ni batun dazu daga wannan yana ta zirga zirga ba a gaushi ba ga mu ga